Assalamu alaikum masu mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin wannan duniya tamu ta zo ƙarshe. Domin kala abubuwan da ake aikata a wannan duniya abun tsoro ne. Wani abun ɗan kaji ji za ka yi da ka san hikaya ko kuma inda ka san labarin tatsuniya ɗin wanda iyayenmu da kakanni suka bayarwa a baya. To abu ne wanda ya kasance ba hikaya ba kuma sannan ba wai labari ba. Abu ne wanda yake kasancewa gaske kuma a wannan zamani shin kun san akwai mutane masu shan jini? Kuma shin kun san akwai mutane marasa imani wanda sai yanka mutum domin kawai su safi da kai domin neman abin duniya? Ina da lafiya na raji'un. Allah ya kare zukatanmu, Allah ya kare mana imaninmu. Wato wannan abu da Allah faɗa gaskiya kowa wanda ya zo wannan abin sai ya ɗaure mai kai kuma zai mamaki ya ji abin da ke faruwa da mutane akan neman abin duniya. To ga malam ku saurare shi ku ji ta bakinsa. Za wannan satin ake nuna wani mutum attajiri da aka kama shi a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya. Aka kama shi a gidansa, a falansa, gabaki ɗaya malam gawawwaki ne na mutane barkatai. Wasu a tsaye, wasu a kwance, wasu a kishingide, wasu a zaune da ƙasusuwa. Yana tsafi da gawa. Ko mutane yake samu ya kashe ya busar da su, ko kuma idan an mutu an binne mutane ya je ya sa a ɗauko masa, ya sa musu chemical ya ƙeƙasar da su, kaga mutum a bushe ba zai riɓe ba, da idonsa da gemunsa yana nan a ƙeƙashe sai shekara barkata yana tsaye. Wai ana tsafi ana neman kuɗi da wannan. Dan a tara kuɗi ka je ka ɗauko gawar ɗan uwanka ka ajiye a gabanka kana tsafi da ita. Tsafi sihiri dan neman kuɗi. Akwai duk yanda aka yaron nan mutumin kirki ne. Tarko ya fada. Yace ji yake kamar ya bar musulunci. Malam Assalamu alaikum masu sauraron. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya duniya ta riga ta zo ƙarshe. Wato abubuwan da ke faruwa a wannan duniya wasu abubuwa ne wanda mutane suna ɗaure mutane da yawa kai, kuma abubuwa ne wanda mutum shekara 30 baya ya ji abubuwan nan za su ɗaure mai kai domin ya san da wani abubuwan duk ba sa faruwa, kuma majority wani abubuwan ba a samu su a da a cikin wannan zamanin nawa. Duniya ta zo ƙarshe in kaɗan ne ya rage ba tare da yawa ba. Wato abubuwan da sun da suke aikata abubuwa ne na Allah wadai kuma Allah ce, kuma abubuwa ne wanda su san saba Allah ne kuma manyan zunubi ne ba wa in kaɗan ba ma mutane suke aikata a tura ga wata kamar wa'azi ne ko wani ɗan kan faɗakarwa ne da malam Abdullahi Gadan Kaya ɗan wa'azantar da mutane akan wani abu da ya faru. Wato wasiƙa da wani ya aiko saboda sun duka ko man an yaudare ko man an mai wanda bai kamata ba, an yaudare shi an jefa da cikin zanubin da shi kansa ya kasa ya fiye kansa da kansa. yace yana neman shawara ta. Da sani ta ya Allah zai yafe ni. Yace zuciya ta ɗebe shi. Da kun hukunci abin da ya faru. Wata matar aure ta yaudare shi, ya kuma je ya yi zina da ita. Yace kuma wallahi bai taɓa yin zina ba, sai a wannan lokaci da wannan mata ta yaudare shi. Yace abin da yake damunsa yanzu ji yake kamar ya fita ya bar musulunci. Duk yanda aka yaron nan mutumin kirki ne, tarko ya fada. Yace ji yake kamar ya bar musulunci. Malam yaya zan yi na tuba? Yaya zan yi Allah ya yafe min? Yace bai gushe ba yana ta yin nadama mara yankewa. Kuma abin da ya dame shi matar wani ne. In ya tuno, in ya ma tuban sai tuno ai matar wani ne. Kun ga takardar nan yanzu Malam Kirma ya bani ita, dan kusan halin da al'ummar ku take ciki. Kaga cewa yayi ta yaudare shi. Abu na biyu, matar aure ce. Abu na uku, bai taɓa yin zina ba. Abu na hudu, bai taɓa yin aure ba. Abu na biyar, yana cikin nadama mara yankewa, ya rasa inda zai sa kansa. Abun lura a nan gurin shine, kafin na bashi amsa, ko in ce da farko, kai din Allah ya ƙara maka imani.
kuma wannan nadamar da kai din wannan shi yake nuna kana da imani. Insha Allah Allah zai yafe maka, insha Allah. Ka je kai ta tuba, ban san iya adadin tuban da zan ce kai ba gaskiya, amma dai zan ce ma kai ta sallar nafila, kai ta azumin nafila, kai ta qiyamul layli da aka yi bayani, sai ka ji a jikinka cewa kai wata ibada da Allah zai yafe ma. Ni ban san iya adadin ta ba gaskiya, tunda ni ban taba karanta wani nasi da yace ga iya addu'ar da zaka yi dan kayi zina da matar wani, saboda zinan da bambanci, wannan zina wancan, wannan kuma kaga matar wani ne. To ban karanta nasin da yace ga iya istighfarin da zaka yi an yafe ma ba, amma kuma Allah zai yafe ma, ina maka albishir Allah zai yafe ma. So daga yau ka je ka ta sallah, ka ta karatun Qur'ani, shine zai baka kwanciyar hankali. Kuma ina ma albishir baka ridda ba, baka bar musulunci ba, dan zina bata fitar da kai daga musulunci ba. Kuma abinda kai wannan din shine abinda ake so mutum musulmi idan yayi laifi yayi kuka, ya zubar da hawaye cewa abin da ya bai kamata ba, ya shiga damuwa. Wannan damu alama fata, kai nadama akan abin da ya gabata, kuma kai alƙawarin ba za ka kuma irin wannan laifin ba. Wa insha Allah Allah zai yafe ma. Ka yawaita sadaka, ka yawaita aikin alheri, ka matsi ubangiji, ka matsa kusa da shi ta hanyar yi masa bauta da yawan karatun alkur'ani, zai taimaka wajen baka kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Abu na biyu shine ya ce matar aure ta yaudare shi. Wannan yana nuna ashe ana iya samun matar aure ne ta nemi wani namiji, ashe suna yi, ashe ba sharri bane, ashe ba kage bane. To in wannan ya bayyana, to me ya kamata mu yi? Sai mutum ya sa ido a gidan shi. Na sha fada ina maimaitawa, da yusi wanda bayi da kishi shine yake barin matarsa tana ko ina, tana zuwa, baka da tsari a rayuwarka a gidanka, matarka ta fi karfinka, tana yawo ko ina. Ba sa son zama, in suka samu gindin zama mata yawo ne da su, yawo da ta yi sati ɗaya sati biyu kamar allura ake mata, dole sai ta fita. Musamman Allah ya sa tana da mota a hannunta, kuma ta iya, kuma ta samu freedom, za ta yi ta zuba mai ko baka bata kuɗin mai ba, kullum kana outing tana outing, kuna waje gaba ɗaya. So wallahi malam, in an buɗe maka wannan shafin, yana nan barkace, ba shi da daɗin ci, yaudara da ha'inci da cin amana da matan aure suke wa mazajensu. Na'am, ina iya faruwa, wata mijinta baya zama matafi ne, wata kuma yana gidan ba shi da lafiya ne, ba da cikakkiyar lafiya, so ba ta iya samun wadatuwa da gamsuwa da shi. Wata kuma an yi auren ba ta son sa ne, kyamarsa take yi, kawai dai tana biyayya ne. Wata kuma tsabar shedanci ne da rashin mutunci, tana da mijin, tana da wasu a waje. Wata kuma ƙawaye ne suka yaudare ta. A garin nan wani bawan Allah wata rana ina karatu yake gaya min, yake cewa malam, ni din nan da ni aka yi ba da wani ba. Yace akwai kawalan mata a garin nan, kawalai ku faɗa da babban baki da wasali, sanannun mata ne da gidajensu da komai, sun kama gida, kuma saboda yaudara har za ka gansu da 'yan 'ya'yansu, amma kawalan mata ne, ko mazajen sun sani ko ba sani ba. Duk wata irin mace da kake nema, in Allah ya sa, da mata ne suke zuwa su kai musu hotunansu da lambobin wayansu. Yanzu akwai WhatsApp, akwai kaza, so za a ce duk wanda ya zo yana nema kaza, ki bada lamba ta ga hotuna. Kuma wallahi tallahi ya ce matan aure, in ka zo ma za ta ce maka mai aure kake so ko mara aure. Wannan na san mutumin nan, wani dalili ne yasa wata ran nayi wani karatu, ya ji hankalinsa ya tashi, ji yayi, ya zo ya same ni, ya ce to barin baka labarin da baka san shi ba, dan naji kana ta wani bayani, dan da ka san wannan bayanin da ka kara da shi. Ya ce ni dinnan abokina ne ni